mai hagu mai dama Allahu ya yi mai karin girma daga dan ka hutuni idan da rara jami'ar mawa a kashi a bara na zo na yi ubatun na layin zira idan da sai dina akan ba akan ba sai idina akan ba hausawa wani suna adila akan ba daga kan bakwai suna adila akan ba kan ba sai idila akan ba dole kai na sai idila akan ba na sifa na faɗin adila akan ba yanke zawar suna adila akan ba goma wani suna adila akan ba na bayyana wani suna adila akan ba na gema wani suna adila akan ba wani zamba wani suna adila akan ba baba wani suna adila akan ba mu san wani ba shi ba baban su tima ba dan gangan ba shira man da dande kan ba shirin kan ba a dande sai dila haka a dande sai dila kan ba karba salihu dan garke ba kashin yadawa ba mu san wani ba shi ba saukawa habu sarki mai kowa ne da kai na amince buwa yi kai kai min baiwa karanin ka salati ga dan amina kyakkyawa alihi har azhabi ba za na yi ba zuwa ba mu san wani ba shi to ina kwana yayin kurara ne da mamanan waka ta zo garba salihu zan jinjina wadan shi ne gwalluwa ta adan da sai murna duk muna yaban dila kan ba ba mu san wani kashi babu sauran wani kunji-kunjikin kare masu sa sun dace mahasada su ne baya na gwamna adalci annan ina wani bayan ka ko guda ɗaya bai zo ba mu san wani ba shi ba daɗi shi ne gari fa ba wai sabo ba ba zan budan tare dan karo fa in bar agowa kaya alkairi ko ina ba a kiya ba ma ba sassaka fatsa tarkon kifi ne batun dila kan baka mutane da bibi sai ku barbarewa da gudu ashe kashin zaki karfi mai ta kan dila kan bane ba za ya ki karba ba ba mu san wani ba shi ba rakumi ya ci kaya wuce ki tauna ice giwa mai alewa sai layin dinya ai idan da zuma ban kula da yan layin zanya garba salihu wa za ya ja ka ja an turmun
birni gara idi na kan babban musan wani ba ka yi ba Allah ai halin kirki ko a kyautata an dangin daɗi gurjiya ba ta mai kusai gyaɗa ko kolidi ina da baitoci goma kar a ce ni ke kauti garba salihu dan gaske bai kamar dan gangan ba ba mu san wani ba shi ba za da yau obajin gwamna mai gidan dila kanwa ko ba kudu gwamnan Kebbi ina wani ba kai ba kai ka kara ba babban da an kushe ma ba sanni dan ba kudu ba ba duba rara ba wai ba ba mu san wani ba shi ba idan mutum gwamna yana kula da jam'iyya shi ma mataimakin gwamnan Kebbi zana ma a bai kai ba da shugaban jam'iyya na Kebbi mun san sara ba mai kula mai kifin jihar mu bai san tsoro ba ba mu san wani ba shi ba sai dila kan badandi kai ko amsa sai dila kan badandi garba ya fi su dubin masoya garba salihu shi da kaya sai dila akan baɗyawa za na gaida yan kishin jami'ar mu kaɗan cikinsu zan gaida aka suka mu ku zo mu je gurin janaral kan banawa alhaji baban gida zakin karawa aji saniya da sai dila kan baɗin da akwai kabiru kan ba abu aki yake ba sarkin zabar ma bai zama ɗan yawa ku ce bakin su fi ka abu a zan bari ba Ibrahim dan ba wana na ga Husainu mai ji ba na wake na jiya mun fatin muna nan sai a har da Inspector Iliya sai a bani an gaida Sama'ilan nan ban coordinator din kan bake na sai dila kan badaya ga da bayra ta baki yake ba kasira da ajan kona yabawa alhaji sahabu sai a gaishe da lolo sadar tiyamun ne fi isin ba allo sannan Ibrahim gwantalo yawa a gaida dan tuma sami kan ba tiyamun na yanan ta zina yabawa garba wanda ko da ina yabawa ga Husaini nan nune shi makama sai dila kan ba alhaji na kuma sir Isa yana nan kan sanar jibo sai na kai yawa wannan rabin Umar Zambo yana nan mamman amma ku shi ma na yaba shi Bala a gali na yaba mu baba kalmara bi shi wa yana nan ayya dila kan mana kusa abubuwa shi ma na gaida yawa alhaji ma na mubi gaida na gaske nasar yanzu ike ma na yaba shi sai dila kan kai za ku ce dila kan kai alhaji sai dila ayya dandi sai dila kan ba mu san wani ba shi ba na kan ba kashin ya dawa ba idan ka hutu ni idau da rara jami'ar mawa a kashi a bara mai wuyar shiga ɗakin kura sai dila kan ba daga hajji Ibrahim ogana na ba kudu yana zance ya da baro ku kurma amin amfana da sai dila kan ba da Rashid Kane yana ajin zance na ya gwadon gwaji Aliyu mazan fama da Bello nan su
ubani ga hajja bulki ba wani rudani mana ta godiya a kunyanta ni yayan sama mu dan da duba su har yana ciki da ana zahar su yawa ga kuma tima ga baban tima ga yayyan tima ayya kuma ga kanan tima ga iyaye ugun tima ayya a tima yar gidan dila akan ba ga Aisha diyar dila akan ba yawa farhat tana ciki yawa kan ba sai idan a tambari yawa dole a rara da sai dila akan ba Alhaji Sani yare yana komai yana da ra'ayin dila akan ba sai dila akan ba dan mun ci uban yanta mu da yan layin dauki dora yan wawa sun yi kwance na ce sai dila akan ba dan yan wawa sun yi kwance mun ci uban yanta mu da yan layin dauki dora yaro bai san wuta ba sai ya gaushe ya taba shi to alamar karfi na ce ku je ilayin masu goshi ila shi a gaban su dan Allah ya daga shi kowa ana ko kawar ganin dila manya yara yan wawa sun yi kwance inda an sai fura a sai nono shi ya kyautu yan boko sun na'am da kai ibiro da rubutu kowai ya fushi da kai ya je idila shi ya cutu yan dandi mazan mu har da mata kai mun kamura Allah turmi na zakar gida a da juyi ka bujuro akwai hikima ko ado gurin tsarin sa ta gwaro wakar dila na kan bace za ku ji bai dukan rau sai dila kan madan duko awa manya da yara yan wawa sun yi kwance dan kan ba ciki da gaskiya an babu rabon wukake ashe mai da kamar zuwa na rugu in ba wa aike a sauri mun tabbatar da dai mota ta fi keke baban tima na gwamna dai kai ne kan kujera yan wawa sun yi kwance kun san ita gaskiya da ka kama ta rike ka cika alkawarin ka ya zama shi ne diddigin ka dokin karfe na kan ba al'umma ke kiran ka rike Allah garba babu sauran motsin tsagera yan wawa sun yi kwance duk wani mai gardama a yau fitilar ya amince sai dila kan badan didan Allah ya amince duk masu kace na ce ashe kullum hasada ce kowai riko da gaskiya a hali ne ya mora yan wawa sun yi kwance kun san kariya hure take ba ya'ya take ba PDP ta mace murus ba motsi take ba ashe dila kan bake gaba